akwai mutane da dama da suke mana magana, wallahi har na gaji. Suna cewa Uncle Abdul, don Allah don annabi ka taimaka mana mu samu mu mallaki ruhani. To cikin ikon Allah a yau bidiyon naku ne. Wanda yake so ya mallaki ruhani, wanda yake so ya mallaki ruhanai waɗanda za su yi boosting nashi, wato aka ce boosting, wato su cicciɓa shi, su taimaka masa cikin taimakon Ubangiji, ya samu ɗaukaka, ya samu kuɗi, ya samu kariya, ya samu duniya dai gaba ɗaya. Yana iya samu lahira idan yana da rabo ta hanyar kyautatawa, kamar yadda Allah ya umarni akan duk wani bawa ya kyautata duniyarsa domin lahirarsa. To wannan bidiyon naku ne. Abin da kake bukata su ne waɗannan, zan gaya muku yadda za a yi amfani da su ɗaya bayan ɗaya, wato wannan da kuma wannan. Zan fara da wannan. Dan billahi lazi la ilaha illa huwa, in dai za ka yi wannan, duniya za ta yi maka sallama a cikin wata ɗaya rak, rayuwarka za ta canza. Wannan babu komai a cikinsa, tasa ce kawai sai ayar Allah da aka rubuta. Za ka samu ƙwai guda ɗaya na budurwar kaza, ƙwan budurwar kaza ƙwaya ɗaya, sai ka tafi da shi bayan gari da waɗannan kayan aikin. Za ka tafi da shi bayan gari, ka je ka samu gidan tururuwa, za ka samu tsakoyi guda 3, wato za ka mai da su murhu kenan, tsakuwa guda 3. sai a gidan tururuwan inda take tara ƙasa, ba ƙofar ramin ba, inda take tara ƙasa, sai ka je ka samu wannan tsakoyi ƙwaya 3 wanda za ka yi musu murhu, ka sa ɗaya nan, ka sa ɗaya nan, ka sa ɗaya nan a ƙasa, sai ka sanya wannan tasa ɗin a sama. Sai ka kawo wannan ruwan rohana, ka kawo wannan ruwan sai ka zuba a ciki, ka zuba a cikin tasa ɗin. Sai ka kawo ƙwai guda ɗaya na budurwar kaza, sai ka sanya a ciki. Sai ka kawo wannan murfin sai ka rufe, za ka rufe shi, sai ka tashi tsaye, sai ka yi wurdin inna ma amurhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.